wallahi annabi yahi karhin aljanna sallallahu alaihi wasallam kashi ta gabaki na ba a facebook ba in kaga dama sa a google ni na fada wallahi alazim annabi yafi karfin aljanna da Allah akwai yardaddan Allah da kai annabi Muhammadu da Allah menene fa'ida menene amfanin mutumin da yace uwayen annabi da wuta menene amfanin wannan wa'azi ku tsaya ka gane cewa aminatu muslimati tsab ya aljanna ce ta sun san kowa u mahaifiyar manzo Allah da ba saudi haka ba a saurare ni jama'a masu wa'azin nan a wannan zamani idan ba ku yi anniya da su ba wallahi alazim za su halaka mu annabi ce waye sallallahu alaihi wasallam bashiru wa la tanfiru ku yi wa mutane bushara kada ku kori mutane ga alkhairi annabi ce waye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut duk wanda ya zama ya imani da Allah da ranar lahira ya fadi alkhairi ko ya shiru da Allah menene fa'ida menene amfanin mutumin da yace uwayen annabi da wuta menene amfanin wannan wa'azi kuma amsa da Allah wannan labarin me amfanin shi yau dai ko limamin garin ku dai kada ba da labari ai ba ku da labari limami baba ne na wuta limami uwa ta na muta ai baka girmama shi ba balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi annabi yahi karhin aljanna sallallahu alaihi wasallam kashi ta gabaki na ba a facebook ba in kaga dama sa a google ni na fada wallahi alazim annabi yafi karfin aljanna kuma iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunda annabi yafi karfin aljanna Allah ne ya fada cikin alqur'ani kamin mu je in yi bayani don na ce muku zan karanta ayoyi da hadisi ga abin da Allah ya ce zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal anami والحرس ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن الله يجي أكوي ماتا أكوي كتدي أكوي كذا أكوي كذا أكوي كذا أكوي كذا كنا سوى كنا سوى الله منا سوى أما فا أكوي أبين دي هيسو أكوي أبين دي هيسو أكوي أبين دي هيسو نتي الله منيني يجي قولوا نبئكم بخير من ذلكم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها كنا سايين فدا مكو ابين ده هيماتا ده كودي كوكا تشا ايه الله يجي تو الجنه ita ta hi kudi ita ta hi mata domin akwai mata a ciki akwai garodi masu dadi akwai kayan dadi ciki da kai ga aljanna sai kace ah to shikenan bukata ta biya Allah ce a da aljanna da duniya da zuyyiranin nasi wa ridwanun minallahi akbar yadda Allah duk ta yi wa'annan da Allah akwai yardaddan Allah da kai annabi Muhammadu ku ba da amsa sai na ce muku annabi yahi karhin aljanna don ka je gobe ka ce mini dan kauranta a bincike shi to qur'ani ne ya fada wa ridwanun minallahi akbar yarda Allah ta yi aljanna ni dai na dauki yarda Allah muna tare shi yau to da Allah akwai yardaddan da ya kai ga manzo Allah akwai shi babu yardaddan da ya kai annabi Muhammad tun anan duniya annabi ya gaya ma cewa dan gata ne dan gani kashe nan Allah ne ma'ana da ya gaya ma duk mutumin da kaga yana kyautan miliyo miliyo to ko bai gaya ma mai kuɗi bane halin da yake yi ya gwada ma mai kuɗi ne ko ba haka nan bane annabi Muhammad yana zaune tare da sahabbansa ya hito sai ce ku gyara zaman ku yau nishadi nake ji ji annabi Muhammad yau kyauta zan rabawa yace annabi yace Abubakar na baka aljanna Umaru na baka aljanna Usmanu na baka aljanna Aliyu na baka aljanna Sa'adu na baka aljanna Sa'idu na baka aljanna Talhatu na baka aljanna sai da yace ashru mubasharatin mutum goma ya ba certificate da lambar daki da lambar gado da lambar ya aljanna da mata malam duk mutumin da kaga yana kyautan miliyo miliyo
ko bai ce ma mai kudi bane miliyon nan su gura ma mai me mallan duk mutumin da zai raba aljanna a duniya kasan lahira ta aljanna ta waye ku ba da amsa mana Allah ya ba mu albarka saba ji kuci amin annabi muhammad watarana ya hito sallar al'asar sai ta jama'a yau kamin ai sallah wa ka san aljanna sai ukasha yace gani ya rasulullahi annabi yace an baka aljanna wanne yace gani ya rasulullahi a annabi yace kyauta guda mun kai toyo zamu sabaka ka ukasha ukasha ya rige ka dan al haba ya kuma su kabbara ana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ace ma iyayen annabi na ni ban ce ba abinda kace kai kace ni ban ce ba ni dai abinda nace Allah ya shirye su amma ban ce Allah ya isa ba ban ce Allah ya tsine su musu ba cewa ni Allah ya shirye su domin manzon Allah cewa Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun Allah ka shirye da jama'a ta don ba su san kowaye ne ba ko su masu wannan magana da sun san kowa u mahaifiyar manzo Allah da ba sau da haka ba da haka ba san manzo Allah ba kamar yaro ne da naira dubu ya san matsayin ta ne bai sani ba karshen ta ma ya kama ta jeho ga baki wani ya tashi bai karya ba ga yaro da dubu goma da dubu ga aljihu dan mai kuɗi na yana ta wasa da ita yace inda dai shi shakona Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah jama in dai wata magana gare ta zaruhewa bakin wannan magana su abinda suke kafa hujja da shi akan Aminatu ba ta yi sallah ba ko ba ce la ilaha illallah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka doki cikin sa yana da yan watanni baban sa isa lahira me lahimsa kuma amsa me lahim abdullahi kuma amsa mana Aminatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yan shekaru kadan wasu ci shekara 8 wasu ci shekara 11 wasu ko dai shekara nawa ne bai fa kai 20 ba Aminatu ta koma ga Allah shi ko manzo Allah ya kai shekara 40 aka aiko mai manzanci don Allah yana so ya tabbe ku mai lahim su kuma da amsa mai lahim su balle Aminatu tsaya ka gane cewa Aminatu musulma ce tsab kuma ya aljanna ce kaga mu da kuma na ya aljanna ce tace ni da na dauki cikin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda mata ka ji na nauyin ciki har mace ta koma guzuma to ina ƙara watanni ciki na rage nauyi ina ƙara watanni ciki na ƙara rage nauyi wata nayi wata na daya kawai sai na ji daram assalamu alaiki ya aminatu ko da ta duba sai ta ce an ce aminci shi tabbata gare ki ke amina ina miki bushara ke doki sayyidul anami waye kai yace ni ne annabi nuhu wani yace ni ne annabi ibrahim wani yazo wani wata yace waye kai yace ni ne annabi musa malam kai ka taba gare annabi musa duk wata na Allah duk wata na Allah sai wani annabi ya jiro malam ya kai lahira a ce saki dawowa lahira ka zaka ka yi bushara ga mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai wannan matsayi kake cewa tana wuta in kara gaba amma ba so in kara randa za ta aihu annabi zai zo duniya tunda ake ba a taba ganin abinda akai ba sai wannan rana Maryam uwa annabi Isa tana lahira da Asiyatu matar Fir'auna ta kai lahira aka ce ku zo ku zama ungozamin nan da za ku tarban sayyidul wujudi Muhammadur Rasulullah taga mata sun zo jiro ku su wane ne jaba baiwa Allah mun zo mu taya ki murna ne suka ce ma Aminatu ni Maryamu ce uwa annabi Isa wannan ita kuma ta ce ita Asiya ce matar Fir'auna dan Allah Aminatu ta kai abin yau ba ko ba ta kai ba in kara a ba ku so in kara sai aka yi annabi Muhammad ungozamin da sun dauka su wanke suka ga manzo Allah wankakke an ce ai salari kaciya an yi kaciyar a shafa mai an shafa masa ma
sallallahu alaihi wasallam maza Allah sallallahu yana zuwa duniya sai ya saba da jariran matiyo jariran matiyo da kuka suka zuwa to annabi shi da zikiri ya zo ana haihuwa ta yana dora goshi kasa daga hannu yace ashhadu Allah wa anni rasulullah aminatu na ta murmushi tana kallon danta a inda ba musulma bace gigincha zata yi tana ta murmushi tana dariya tana nashadi kawai sai ta ga jibril da mika'ilu da ram jibril yace Allah yace a gaishe ki ke ba mu aron danki za mu je za a mai fare ki za a mai gaso ban girma an ce mu kewaye duniya fadin ta ranka ta kaf kuma mu isa lahira ranka ta kaf dufu bihi masharikal ardi wa magaribaha liya'rifuhu min nati wa sifati huwa muhammadur rasul aka zagaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sammai bakwai da kasai bakwai wannan da ta kawo mana wannan alkhairi ita ce yabuta na karshe Abdullahi ibn Ubay abinda suke fada suke cewa basu fada ba shine yasa suka zama yan wuta Abdullahi ibn Ubay ya fadi su ya ce la ilaha illallah ko bai ce ba ya ce Muhammadur Rasulullah ya yadda da annabi amma a baka bai yadda da annabi a ina sallar azhar la asar magariba da isha'i da asuba da Abdullahi ibn Ubay akai tare da shi jihadi da yaki da shi aka tafiya in ramadan ya zo da shi aka tafiya amma ina tambaye ku Abdullahi ibn Ubay da aljanna na ko dan wuta kasa to kai kace ko sallah ashe menene ya kai dan Ubay wuta in annabi Muhammad daka Aminatu na son annabi wallahi Abdullahi na son annabi Muhammad billahi allazi la ilaha illa huwa abu dalibi na son Muhammadur Rasulullah kuma wallahi haramun alaihi qalbun ahqahu duk mutumin da yake son manzon Allah ba shi ba wutar jahannama har ila yawmil qiyamah ka dauka a karshe Abu Khari an rawaito hadisi wani bawa Allah ne bai yahudi yana karatun at-taura duk inda ya kawo ga sunan manzon Allah sai ya kece wannan wurin kami ya cire sunan sai ya ga sunan ya zama kala uku duk sanda ya cire sai ya kara in kala uku ne sai ya zama shidda yace bari in ruha maka ina asiri da ya cirawa daya ya cirawa biyu ya ta uku maimako yanzu ya cire sai ya koma duk inda sunan manzon Allah ya haito sai shefa mala sai Allah ya mai cikawa ba ce masha sallah ba sai Allah ya mai cikawa mutanen gari suka doke su suka yarda shi a bola annabi Musa cikin dare Allah ya ce yau babu lahiya babu lahiya aka ce annabi Musa yau ba a taba yin masuwa ba inji Allah wani babban masoyi na Allah ya yi matuka inji Allah maza maza ka kai ka gyara gari kaza ka je kai mai jana'iza ka bi mutanen kirki aje a mai jana'iza ya shigo gari yana ina babban muto gada an kai an ce a nan garin gaba a mutu ba Allah ya ce mu taso mu da mu ce a nan garin gaba a mutu sai wani ce kai wa an yi raso amma wani ne kai wannan ai ba mu taba ganin da ya sallah ba yana can ga bola an yi suwa Musa ya arwalla a ba su mana an bari ne Musa ya arwalla ya nafila raka'a biyu ya sallame yace Allah ba na zo gari na tambaya babu an kace a an yi rasuwa mana wannan nan da ya rasu shine babu iri ne a doron duniya annabi Musa ya zo iske shi hakuda sun haro ya bola Allah ya ce Musa kaga wannan babban makiyina ne babban makiyin masoyina ne amma kaga abin da ya faru kaga abin da ya faru ya koma albarkar ya sumbulci wannan suna sunan nan na manzon Allah ai aljanna da shi Allah ya ba mu albarka annabi maji kunci amin da haka jama'a ina kira gare ku da babban murya da kun ga irin wannan wa'azi ma kawai kun san arena annabi ku kashe kawai ba ku kashe ka zuciya ku ta halala kun taba ji suce o Musa na wuta kun taba ji kun taba ji suce o Isa na wuta duk annabawan ga baka suce suna wuta ba amma babu reno su sai uwayen annabi Muhammad da haka mu dai ba mu yi musu baka addu'a kuma ba mu cewa musu komai
mu dai cewa muka yi Allah shi shiri na shiriyarwa muku ce amin ba alfarma annabi Muhammadu a ƙarshe samari ga kunan duk shari'i na gare ku duk alhaji na gare ku so samari in sun rika alheri alheri ya ci gaba abada samari in sun rika sharri ko sharri ya yadu kana abada annabi ne ya faɗa alkhairu kullu alkhairi fi shababi fa sharru kullu sharri fi shababi alkhairi kowane alheri na tare da matasa sharri kowane irin sharri na tare da matasa kenan ina kira gare ku ku yi abu uku na farko karatu na biyu ibada na uku sana'a zaman banza ba sa ku shi ba karatu ibada sana'a madalla in mutun ya rike karatu tanan zai iya gane wannan haramun ne wannan halal ne shi ma karatun ka bidi mutanen kirki ba masu cewa annabi na wuta ba